Wato salamu alaikum ƴan uwa, barkanku da dare. Da fatan ku da lafiya. To aiki da boom ɗin Solana app is very easy. Ba shi da wani wahala. Gaskiya ba shi da wani wahala. To ku sa ido da kyau ku kalla. Yanzu kaddara na turo muku link, gashi nan zan turo muku link. Wannan shine link ɗinku. Wannan shine link ɗinku na bot ɗinku da zan turo muku. Akwai wanda link ɗinsu ma bot ɗinsu yana samun matsala. Kusan Solana tana da boom kusan guda 4. To alhamdulillah wannan gaskiya muna trading da shi normal ba matsala. Saboda ba a yi customizing ɗin shi ba. Wasu suna zuwa su yi customizing, su caccanza wasu abubuwan da asalin bot ɗin ya zo da shi. Kan mutum ya sake canza, iyakacin shi buy and sell kawai. Yauwa sell position, open position da sauran su. Kakka canza komai. In ka canza wani abu bot ɗinka zai iya rikirkicewa ya lalace, ya rinka yi maka, baya saida maka abubuwa da sauri ko da ya rinka saka ma loss daga ƙarshe. Kamar yadda wani bot na taɓa siyan shi a forex trade, na siye shi ma a forex ne. Na siye shi aka rinka cewa zai rinka waye. Ashe customizing ne. To da yake ilimin programming ɗin mun ɗan fara shiga cikin shi ma muna sanin shi. Na gano customizing ne. Wallahi na sai bot nan billahi lazi ni dai ban yi taking profit ko ɗaya ba. Ƙarshe kuɗin da na saka sai dai na losing ɗin su ma duka. To wai bot kenan. Sai ka ga to wai me amfanin gwara ma kai aiki da kanka. So ku daina kakka taɓa komai, ka bar bot ɗinka yadda yake. So a farko abin da za ka yi shine, zan turo muku link gashi nan na bot ɗin. Abin da za ka yi na farko sai ka taɓa link ɗin kawai ya buɗe. So idan ka taɓa link ɗin ya buɗe, kun gane zai kawo ka ya ce ma congratulations balance ɗinka, ku zai ce muku our balance is 000 balance, ba ku da komai a ciki. Wai so me za ka yi next? Abin da za ka yi shine next shine ka zo ka taɓa wallet. Bari ku gani wallet za ta buɗe. Ga wallet ɗinka nan ta buɗe. Kaga wallet ɗinka gashi nan, our wallet price is so gashi nan ko? So ta buɗe, normal ta buɗe. So me za ka tafi next? Me za ka yi? Akwai private key da ake buɗewa. Ku already yanzu kai zai zo nan guraren, ga guran nan. Ku zai ce muku private key. Ni kuma exporting already na riga na yi. Kun gane? So bayan ka taɓa wallet ta buɗe sai ka zo ka taɓa exporting key ɗin nan. Sai ka zo ka taɓa private key gashi nan. Kun gan shi? Sai ku taɓa shi. Kuna taɓa shi me zai faru? Dama already na gaya muku. Ga nan, are you sure you want to export our private key? Ka sa yes, kai confirming yes. So dama ku already na gaya muku dole sai kana da phantom wallet. Ta phantom wallet ake transaction, ta nan ake komai. So me za ka tafi next shine, gashi nan our private key is. So kun gan shi ga private key ɗinmu nan ya zo, kun gan shi? So me za mu next? Kawai sai mu tafi mu kwafe shi. Ni ga nan na kwafe shi. Ka kwafe shi. In ka kwafe shi me za ka tafi next? Sai ka fita daga cikin Telegram ɗinka, sai ka tafi wato ainihin phantom wallet ɗinka. Bayan ka shigo phantom wallet ɗinka me za ka yi? Me za ka yi considering da shi? Me za ka yi? Sai ka zo ka taɓa setting. Ga setting nan sai ka taɓa setting. In ka taɓa setting, kun ga ina da sauran balance na $13. So jiya ne da muka ci yayi kasuwa, so na bar wannan saboda da $25 na fita na saka. Amma Allah sai da na fitar da kusan $200 da kusan 80 na fitar da shi, $180. So kun ga alhamdulillah. So me zai faru? Gashi nan sai ka zo ga gurin da aka sa managing accounts. Kakka manta already ka riga ka kafo wancan private key naku ne. Ka manta da wannan. Bidiyon ne zai yi tsawo sai ku daure ku kalla, na san zai nauyi gurin turowa. So me zai faru? Managing accounts, sai ka shiga managing accounts. Me za ka yi a gurin? Ni already kun ga na gaya muku ga boost ɗina nan. Yana da $13 a ciki ko? Gashi nan. So me zai yi na finance? Sai ka zo ka ce ads. Ka danna ads. Sai ka zo ka yi za ka yi a gurin. Ga gurin da aka sa importing a single chain. Ga gurin nan kun gan shi? Importing a single chain. Dama already ka kwafo private key naka dake cikin Telegram. Sai ka zo ka danna shi. Kana danna shi me za ka yi? Sai ka zo ka paste nashi private key ɗin. Sai ka zo ka ce paste. Bari ku gani. Ni kun gani me yace ni? This account has already exists our wallet. Ni ina da shi. Already ina da shi. Bayan ka sa private key ɗin a nan, kai ka saka komai da komai, sai ka zo ka sa wa bot ɗinka suna. Sai ka ce
my boot ko my boot ko my boy ko my duk abin da ga damar sawa ko sunanka ko waye. Kana gamawa da wannan me za ka yi? Kawai sai ka je ka danna importing. Kana yin importing shikenan ka saita wato ainihin boot ɗinka. Za ka ga yayi afiya. Idan za ka sa mai kuɗi sai ka zo ka kwafe wannan address ɗinka ga ta nan, wannan Solana address ɗin wannan sai ka zo ka kwafe ta. Ita ce za ka sawo kuɗinka daga wato ainihin OKX, Binance waye ka zo ka kwafe wannan. Ita ce za ka kwafe ka je ka yi depositing. Haka in za ka withdraw gashi nan, haka in ma buy za ka yi ta nan ne da ana yi cikin sauƙi. Ka turo USDT ka zo ka sayi Solana kai waye. Daidai da zai baka cikin sauƙi shine kawai ka sawo kaman daga OKX kawai ka turo. In kuma ka iya swapping ɗin ka yi, ba ruwanka da Radium fa. Radium ɗin duk anan take aiki nan. Kun gani? Da fatan kun gane. So bayan ka yi wannan abun ka gama, me kake so zai faru? Me zai faru shine sai ka zo sai ka ce wannan wallet ɗinka dama na gaya ma bayan ka yi exporting private key za ta yi afiya a can. So me zai faru shine in ka duba wannan our wallet za ka duba da wannan da ta cikin phantom ɗinka bayan ka adin ɗin private key za ka ga duk ɗaya ne. So ba su da matsala. Sai ka zo ka tafi me zai faru. Next abin da zai faru sai ka je bidiyon zai tsawo sosai sai kun yi haƙuri. Sai ka tafi kamar yanzu mun sa signal an ce kowa ya hau Solana. Kamar yanzu ga Munzali nan misali. Bari in shiga Munzali, wani lokaci yakan turo min signal da yake yana da wani group da suke ciki ne wanda tare suke da su gayi BTC. Sai ka shigo cikin abun nan. Gashi nan ba nan zan shiga ba. Da WhatsApp ɗina sai in shigo Munzali. Bayan nan ya yi dafin ɗin contract address. Ka ga ta nan sai ka kwafe contract address ɗinka. Yadda za a aiki da boost ɗin muku yanzu, za ka yi buy and sell sai ka kwafe wallet address. Da an yi dropping wallet address sai ka zo ka kwafe ta. Kana kwafe ta me zai faru sai ka tafi cikin Telegram. Maza da sauri cikin Telegram ɗinka. Kana shiga cikin Telegram kana zuwa me za ka yi? Kawai sai ka danna paste. Kai pasting ɗinta sai ka tura bot ɗin. Zai baka description. Ka ga yana na copy na tura, zai baka description na sunan coin ɗin. Ka ga sunan coin ɗin gashi nan Sono coin waye price ga yanan. Ga price ɗinsa nan ga yanan -16. Market cap ɗin shi nan 8.7k. Ga price impact ɗin shi Solar gashi nan sosai. Ga wallet kuɗina ni kuma nan ga our wallet balance gashi nan. Me zai faru? Kai abin da za ka yi yanzu shine na farko shine in kana da Sol sai ka zo ka danna buy X. Ma'ana idan ba ka da Solana ƙwara ɗaya, ba ka da Solana guda 5, in kana so Solana ka daga 0.01 yake sai ka zo ka danna buy X. Kana danna buy X haka zai rubuto maka, zai ce maka ka rubuta, ku karanta turancin da kyau. A balance ɗinka zai komai ya gaya maka sunan balance ɗinka da komai abin da ya rage maka a ciki. Bayan ya gaya ma balance ɗinka da komai a ciki, me za ka yi yanzu shine na gaya maka sai ka zo ka ce buy X. In ya nuna maka kai abin ma ya dawo da ni baya amma normal. Bayan ka yi ga buy X nan kun gani buy X Sol sai ka danna buy X Sol. Sai ce maka to na Solana nawa kake so ka saya. Idan ka danna buy X Sol ɗin nan ma'ana daga 0.001 to 0.01 kaza. Ka gane? To yanzu bari in sa 0.0 kaza ko zan yi sauri in saida 0.001 na Solana. Wannan adadin wannan Solana nake so a saya mun. Sai ka ce send. Sai ka tura. Ka jira. Ga nan transaction sent waiting for confirmation. Ka ga yanzu gashi nan sun mun confirmation. Ga nan sun ce na siyi wannan coin ɗin son na dala kaza. Ga profit nan bata fara taking profit ba. Value kaza. Market cap $8. Ka gane? Ka ga na yi buy kenan. To yanzu kuma ina so in saida shi 100%. Sai ga nan ga gurin 80%, 25%, 1 Sol, 2 Sol.
gashi nan ko yanzu ina so in sayar da shi 100% sai in ce to ina so in sayar da shi gaba ɗaya 100% sai in danna. Shikenan ya ce swap successful, na sayar da shi 100%. Na sayar da shi 100%. Da fatan kun gane. To haka ake aiki da wannan bot ɗin, kakka sake ka canza mai komai, kakka canza mai komai daga cikin shi, ka bar shi a yadda yake. In ka canza mai wani abu zai birkice, in ya birkice lalace ruwanka, babu ruwana. To bidiyon dai na san yayi tsawo, ban sani ba ko zai ɗoru ta ko kuma zai gashi nan dai zan turo muku yanzu. To wannan shine a taƙaice, ga wanda bai gane ba kuma za mu miƙa ƙarin bayani. Ina gode sosai.